godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma murna ga jama'a na Kano. Wancan karatun da muka yi, mun yi addu'a, mun yi nasiha, mun yi fatan cewa alƙalai za su yi wa al'ummar Kano adalci. Kuma cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba wa al'umma abin da suka zaɓa. Abin da muke faɗa ko da yaushe shine ita dimokuraɗiyya, tun da an ce dimokuraɗiyya ake yi, ba mulkin mallaka ba. Al'umma su suke da haƙƙi su zaɓi shugabanninsu kuma su zaɓi wakilansu. Idan sun zaɓa an tabbatar ga wanda suka zaɓa, a hana su zalunci ne, ba wanda aka zaɓa din aka zalunta ba. Al'ummar da suka jefa ƙuri'a suka zaɓa, su aka yi wa ƙwacen haƙƙinsu, kuma Allah ba zai bari ba. Saboda haka mutane su shiga zaɓe, a je a jefa ƙuri'a, su faɗi a zaɓe, sannan su nemi su ƙwaci gwamnatin ta hanyar zalunci, ta hanyar alƙalai da za a je a yaudara. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Kuma littafin suluki, muna zancen tawakkali, muna zancen karɓar ƙaddara, muna zancen yarda da hukuncin Allah. Wani abin dariya da yake faruwa bayan mutane sun yi zaɓe, an kada su a zaɓe, sun je kotu sun nemi su ƙwata, sun ma ƙoƙari su ƙwata a kotun farko, an yi ƙoƙari a kotu na biyu, kotun ƙarshe sun tarar da Allah a madakata ya hana su, sai lokacin kuma sai a ce an yarda da hukuncin Allah. Wanda sanda ya kamata a karɓi hukuncin Allah, sanda aka jefa ƙuri'a, kuka san al'umma ba su zaɓe ku ba, lokacin za ku ce to mun yi iyakacin ƙoƙarin mu yi da hukuncin Allah, amma kun san kun faɗi zaɓe, kun nemi ku ƙwata ba ku samu ba, sannan ku zo ku ce kun yarda hukuncin Allah, wannan kun riga kun makara. Saboda haka wannan ya zama darasi ga mutane. Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar da nake faɗa tun farko, zai iya barin azzalimi ya zalunci istidrajan, amma daga ƙarshe Allah yana taimakon gaskiya, Allah yana taimakon adalci. Wannan gwamna da aka zaɓa, Allah ya ba shi ikon cika alkawarin da yawa al'umma. Yadda suka so shi, Allah ya sa ya tausaya musu, ya musu aiki. Idan zaɓe ya zagayo, idan mutane sun ji daɗin aiki da shi, su sake zaɓensa. In ba su ji daɗi ba, su zaɓi wanda suke so su zaɓa. Da haka dimokuraɗiyya take rayuwa. Muna fata da sunan 'yan siyasanmu za su koyi hankali, yadda ake a ko'ina a duniya. Mutum idan ba ya tabbatar cewa shi zaɓe ba, a daina zuwa kotu, a daina amfani da waɗansu alƙalai marasa gaskiya, a ce za a yi ƙwace na haƙƙi na al'umma. Allah ya ba ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Mune wa al'umma farin ciki. Wa'ina alƙalai da suka yi abin da ya kamata a musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu, Allah ya ba su ikon gamawa lafiya, kuma su ce yin adalci. Waɗanda kuma suka nemi su danne haƙƙin al'umma da waɗanda suka taimaka musu a kai, Allah ya yi musu abin da ya ga ya dace da su. Wannan shine abin da ya kamata a dinga yi addu'a, kuma a ci gaba da yanzu aka fara ta. Kada a ce an kai iyaka. Addu'o'in da ake yi a baya yanzu ya kamata mu ninka su, saboda akwai sauran abubuwa da suke gaba da ake tara, ya kamata a tare su da addu'a kafin su zo. Allah Ubangiji ya tabbata mana dukkanin alkhairi, Allah Ubangiji ya mana maganin dukkanin fitina, kuma Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya akan rashin gaskiya, da taimakon adalci akan zalunci. Wannan shine abin da za mu buɗe da shi kafin mu